Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu barkamu da yau. Yau kuma zamu kawo muku tafsirin Al-Qur'ani mai girma daga nan masallacin Wala Birnin Kebbi. Tafsirin da Sheikh Umar Eka sarkin malaman Gondu ya gabatar sowa lokacin rayuwar shi. Wanda Malam Abubakar Zaki ya ja baki. Akramakallah bismillah. Wanda ya daidai wato daya ga watan Agusta wato watan Nasara 2011 an fara wannan tafsiri tun jiya yau kuma za a ci gaba daga cikin suratul Isra'il aya ta 2 insha Allah Allah gafarta malam bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وآتينا موسى الكتاب وجعلنا هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآتيناكم الله مرحبا سلكي يتشي وآتينا موسى الكتابة mun ba annabi Musa taureta attaureta taureta wada annahu hudan li bani isra'ila wada annahu Musa ne taureta dinnan hudan sababin shiriya li bani isra'ila ga bani isra'ila abinda Allah ka fariki da su Allah ta taya dokar kuliki wakilan madogara min duni kuma bana ku hawe nuna da kuka saken amrakun al'amarin ku da zuwa gare shi zuriyata man hamalna zuriyata man hamalna ma'a nuhin innahu kana abdan shakura Allah madaukakin sarki kina jawo hankalin bani isra'ila akan ya musu baiwa da littaye ya kuma musu baiwa da manzo kada su riki wani abin dogara na gudanar da addinin su ko ma baya abin da manzon nan da littayen nan sun ka tabo da shi to abin lura in har an wa bani isra'ila gargadi da tambihi akan an ba su taureta an aiko musu annabi Musa ba su da wani abin riko ga addinin su illa littahin nan da manzon nan ashe mu ma abin mai da hankali babu abin riko gare mu sai addini sai alqur'ani wanda ke shi amma yake cikin littafin duka da aka saukar sai kuma abin da annabi Muhammad ya tawo da shi sallallahu alaihi wasallam shi amma yake cikin abin aikowa da aka aiko ladar ta yanzu Allah ta kada ku riki wakilan madogara min duni kuma baya na ku kawai nuna da kuka sake amurakun al'amarin ku da zuwa gare shi duk dogar da za ka yi ka dogara ga Allah duk neman da za ka yi ka nema ga Allah zuriyata mahamanna ya zuriyata ya zuriya mahamanna ka da taho ya zuriyata ya zuriya mahamanna wanda muka doka ma alwayin ta da Nuhu wata an ka tuntuna shesu ni'imar da an kawo ubannansu shi ne Allah madaukakin sarki ya yi azaba tuwon daga tuwon da aka yadi amma ku banu isra'ila an karshe ku daga wannan halaka kuna cikin tsoron kakannin ku ya zuriyata ya zuriya man amalla waɗanda mun ka doka ma hannuyen tare da Nuhu ya sahidata a cikin zirganya wahi tarkiruhum tarkiruhum tuntuna shesu bima ganima da abinda aka nema da shi alaba alaba ga gwannansu wai shi na cikin wannan
cikin wannan karatu akwai tuntunar shekul ni'imar da an kawo ubannin su lalkuru don su gode ma wannan ni'ima da bauta ma Allah da kadaita shi in huwa kika bin annabi nuhu kana ya zan abdan bawa ta kula mai yawan godiya kafira shukuri mai yawan godiya da nagarin mu inji Allah hamidin mai godiya shi da mai ga taron awali haloli ne ai an tunku auladu shukuri yan mai yawan godiya kuke to kan ruku koyi bihi da uban ku to an kun koyi da shi ne ku bi abin da Allah ya ce ai ku bar abin da Allah ya ce ya bari وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا to abin da kun kada ayi magana da bani Isra'il da akai nai to abin nan da an ka umurce su da shi mu an mahi jejinta mu yi aiki da wannan don ni'imomi da baiwa da Allah ya muna tahihi da ni'imomi da baiwa da Allah ya musu Allah ya ce wa qalaina kun wani wahayi aw haya mun wahayi ila bani Isra'il zuwa ga bani Isra'il a cikin kitabu a cikin taurata التوريت التوريت أقوك قلنا موقن تابه إلى شيء أم الكتاب أتي الله المعهود الله له المعهود موقن تابه أن الله بني إسرائيل كبني إسرائيل وعبرناهم الله بتاوت به إلى شيء توريت التوريت أن غيا حسن توض الدنة ذاك ويبنى في الأرض سكين قسام على تنسوبي أن أبا بنو إسرائيل ذاك ويبنى من يبنى قدامي بسا قسام kuma kowace banna za a saukar musu wata babban musiba a kan wannan bannar da sun kai don mu kuma masu saurari abin da ya sauka gare su mu yi takatsan ɗanmu ne zance banna bisa ƙasa tun da mafarin saukan musiba shi ka zama an ce musu da tusu din da za ku yi banna filar da cikin ƙasar shan an rusha da ƙasar shan agogo baitul migidas da baitul migidas za ku yi banna bin ma'adi da saƙo marita da sau biyu imisali ta yi banna biyu ulama ma banna ta rubo da za ku yi makhala ba ta saba ma akamar taureti hukunce-hukuncen taureta taureta ta sauko muku annabi musa ya bayani ga abin da za a yi ku saba ku kwantare ku yi ganin dama ku banna guda kenan وقتل شعياه دفشن شعياه لأنها تركوا كينا وثانيها فلنا تبيكما قتل ذكرياء قتل ذكرياء ويعياد يعيا وقلته لأنه ينكشي في إيسا بإيسا عليه السلام فلنا تبيو ذاك كشى النبي ذكرياء ذا النبي يعيا ثم ذاك لأنه ينكشى النبي إيسا عليه السلام جيكا سأل الله كويت أبيني ولا تعلمنا za ku yi girman kai da tattaka birnin za ku yi girman kai an ta'ata Allah da kun da Allah aw ko ko la tallamunna za ku da ban ji kware Allah ta mutane ruwan girman kai kabila mai girma wurin da mai hoyayewa wa zalika girman kai ko sabon sabbi na da mai da halaka an luka ga girman kai da kai hakari halaka na ta yi dan wanda da yi girman kai Allah na tabbata shi Allah shi mun tsari wa za da wa za da وما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا وقوم سيبانا da ga cikin waɗanda manya-manyan bandace-bandace da aka ce banu Isra'il da zafi sannan kuma musibar bannan nan ta biyo baya ta musibantar da su ya haɗa banna ta farko shi ne saba ma hukunce-hukuncen taureta da kashin shi a yawo to ita wannan banna ta farko ɗayan sakamakon ta ya tawo ya ja abu a duhu ne kuma ɗayan wa'adin banna ta farko ya to ma'ana sakamakon ta ai wa'adin iƙabiha azabarta ba a suna ga ma'aikun ibadan wasu bayi lana namu alaikun a kan za mu sako muku wasu bayi na ƙuli ba asin ba buta ƙananan faɗa shadidin mai tsanani za mu turo muku wasu rundunonin yaƙi masu ƙananan faɗa su zaka su walaƙanta ko su ɗaukarta ba su haɓu ƙowacin ma buta ƙarhi ko barshen da ɗan ƙahil harbi ga faɗa wawan sune buhutun nasara buhutun nasara wajen nodo da ya buka ne shi buhutun nasara din nan aminu ma'aikacin nasara maharasi wana alfarisi farisi wata shi buhutun nasara
ماشي لكاركشن نهاراس و الغالسي الكرسي الكرسي ببابلة بابلة وقيل أتهم وقيلكم أتهم سوء رندنوان النام أو مدالوت متانا دالوتنا الحذري بحذري ودنوه دابو قالي ملوك الدذيرة وصلاك الدذيرة وهي أتكين دي حقيقة أن رندنية إن الذات الكبر منو إسرائيل تمسيبة رسول أكم واتن بانا رسول كي توقيقة أن رندنية أتوان نافواني وهي كهية الواقعة لكم يدعى من يفعل أقول إحتلاف صعباني شديد مدني شيوة عبد الله يتي حقيقة أن ما يأجين دي جابور انتياك أن دي حلقاسو شمسيبة تدسو ده حقيقة أن دي واقعة أبو akwai sabani ga talibohi sabani masu yawa amma shi Allah ya ce sana da kullu khalisahu za mu ambaci kwaya abe yace amma za ku da hakika ne da alawar ya gudana in so ka tausi ya kuka nan jasu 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 za su yi kai da kawo tare da duk za su yi kai da kawo na dalilin tun daga dan ila da dalilin tun cikin gidaje kaka inda dai yaki ya kai cikin hatsikin gidaje wato da waki so ka cikin gidaje so ka tattake da gine gine da sauran abubuwa to yaki ya baci a da ya ci gari wajen gari a kashe wanda aka kashe a kama wanda aka kama amma an kai to hatsikin gari an ka tattake gari to iyakar iyakar ce da yaki da kada kake nan wajen su za su kai da kawo tare da dole su kai da kawo da dalaba kunda mai da ila an hatta takin adiya ne gidaje wata hakan kaka takin kaka gidaje da lokacin da don kashe wal akhir da kam kina to hada haka kina na halatta mukuni da samu iko atara takakke za su karya ku su wada kan ta kuma to a habba ya an kashe haka shiga har cikin gidaje ana bincike wanda aka bari aka kame ko aka kashe kina ce wato wannan gwadi kina to kina na arta muku ne ga samun iko a ta mutu fakke adabi mai gudi ala anwa'il adab da nawai ida wa nawai adab wa kana wa abu ya dan wa adan al qawli mahula min haka abin aikata babu shakka haka zai la budda ba wa kawa an yu ala aikata ka wa qad awsal wani sa wani sa ya da kusin yin banan alhura ta warko kamar yadda aka wadi sai ban na ta warko ma ta kaddama da abin da ya gabata da sa'a ma hukunta ko tan tauleta da kashe da kashe shi a yawo ko ba sallahu Allah ya aiko buta na talabo shi a ci a kwaya abin da yake zai ba kwaya abin sai ban na ta warko ma ta kaddama da abin da ya gabata ko ba sallahu Allah ya aiko buta na talabo ta na sana Allah ya ngare su wani wani kadirina wani nuru da runduna ta au jadu ta koko jadu ta wajen nudu hudu ya buka ne ko bata nusun ka kashe kibarun manya su duk wanda a baligi a kashe wata ba sun ka kame kibarun kanana duk wanda a karamin yaro an kame ya zamba wa wahala ku tawle sun ka koko da tawle ta wahala ku sun ka ridde baitu ne gida su ruwa an ruwata an nawa cewa su kata nusun kashe duluwan dubbai min ulama ayin nama lamman banu isra'ila ko mallamai kawai dubbai an kashe balle sauran mutane wata go sun kama alƙawarin wata go kuma sun kama sau'i da alƙawarin mutum dubu sau'i ne daga cikinsu don cin waɗanda an kakkashe ɗin ba su gidayewa ko mallami yadda an mallami watan ruban dubbai an kashe ba dubu guda ba sannan an kama kamanni mutum dubu sau'i kana almiya kana abin shi faru kana almiya ko almiya ko ya zan wani annabi na kada wa aka wani yawo su azi wa akhbara kun ya la ba ta wazo da lafa ne ce banna ga in ba ku barta ba kamar atata mu wani ta wani ta asa wani mai kai hankali ce da ba ku saurara har ka ku barta wallahi in ku barta ka ga kai ta wannan ta barna ta jama'a ka kai ba tun da ba kana armiya wa armiya ya da kada wa aka dunya mu wa azi wa habara wa ya la batam da zalika waro wa wallahi ya ruba ko su ko kara asan kai ba na gare shi ko ni ne ba sai ba to mai sai bakin banza wallahi ya ruba ko su ko kara asan kai ba na gare shi wallahi ba aka ba ko su sun ka daure lokaci ka ga shi a daure
ba mutum da bai horo ne ba wato wace ko take ba dole sai aka gane ya abi kiyo sai yake shi ba ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمدناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا قلنا وانا سكمكم يا أوتي سوء أيكتا أم أيكتا أمسو ثم رددنا ألا تسلنا مهتمون كبيرا الكاريك دولة لهم غريسو أدى لوت دولة ولغلغة دولة عليهم غريسو ba'adami ati sanatin ba'an shekara 100 ba'an wannan wasiya ta fara su ba'an shekara 100 sai Allah ya saki masa mutu ƙarƙan su ya Allah wanda Allah ya jefa fi qalbi bahamana bin asfandasa bin kartasa wa bin maharasa wa shauqatan alayhi wanda Allah bi'an Allah wanda Allah ya jefa shauqatan tausayi alayhi ga bani isra'ila ki kalbi da zuciyar bahmana bahmana bin aswandasa dan aswandasa bin kartasuwa dan kartasuwa bin naharasuwa dan naharasuwa lamma warka da kullu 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 da ga da sarauta min da dihi ga kakani suna cikin wata kaddaci sai Allah ya ba da mulki ga shi bahmana lokacin da shi bahmana ya ba da mulki ga kakani sai Allah ya jawa mai tausan su sai Musa muka dole su a sun ka samu sun ka samu kin kai kenan warabe ya maida shi bahmana ya maida asaraka ma min bari isra'ila bani isra'ila ya mashi shi da shamu da ka shamu yace duk wanda aka mamme na bani isra'ila amma a sake su kuma ka su ko su cika da mulkin ka su wama taka ya mallaka madan wama laka ya salawata da daniya da daniya na alaihi ngare su shi daniya la wani babban waliyina wasunce annabi na amma dai mafi ƙarfi dai waliyina to shi a cikin banu isra'ila shi daniyala to sai shi ba mana ya ba su mulkin su ya saki kamammen su kuma ya ba da sarauta ga wani babban bawan Allah waliyi shi daniyala din nan wato cikin karamomi ne Allah ya hore mai namun daɗi ko an bata suna da kai kace ina roƙon Allah dari da albarka daniya daga zaki bai taba ka an ci har ila dai kace bismillah a'udhu bi daniya da min al-hasad to komai da koki Allah ya fara bincin daniya na kace zaki bai taba an ba shi karama ta kore mishi namun daji musamman zaki to sai an ka ba shi sai shi ba ba ne ba shi mu je ba shi gaban shi yake sai da wannan bani da zai dawo kuma da kai shi kuma ta Allah ne ya da ne Allah ne ya gare shi wata wala sun ka samu ne da su bani Isra'ila Allah man kana ba su kala wani sha sha me a tuba da kuma biyan mutun na sala mutun na sala ko adad da fa'arat da dawlat sai dawla ta koma ne ya zuwa gare shi ki ha cikin sha da sauran sassa abubu bi an sallada wanda Allah ya saki dawo da dawo da Allah ya duta ga dawo to kasa lo kashe shi musabbabin komo wa dawla su in ma dai wata na farko shi ne samu sarauta ba mana Allah ya same ta san su ya mai so musu mulkin su ya shugabantar da daliya ko ko sannan Allah ya kaddara annabi Dawud uba annabi Sulaiman Allah ya kaddari ya kashe Jaluta shi kana da nauƙatar da Dawud da Jaluta dinna annabi Dawud to shi Jaluta dinna wato kafirina sai annabi Dawud ya kashe shi shi a shugaban wadatan da ya kashe shi ka sai mulki ko mu gaban Isra'ila shi na cewa Abdullahi ta akoko bi aka lada wanda Allah ya saki Dawud da Dawud Allah ya tuta da Jaluta ko ka talabu ya kashe shi wa amdadnaku wanda mun tare da muku inda Allah da mun kawo shi muku mulki da wala ku wa amdadnaku mun tare da muku bi amwadan da dukiyoyi ko ban ina da diya mata mun ka duwa ku dukiya mun ka duwa ku duniya wata an lafi mun kasan ya ku a kasar mai faran mai yawan faran mata yana firan jama'a a shirin jama'a ya yi dalilin da ka yi ta ra'ayi ta da shugaba ko kuna da ku mun ka ce muku in azamtum azamtum li amsa in azamtum azamtum li amsakum wa la sa'tum fala wa idza jaa
أوعد الآخرة ليسوء وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوا أول مرة وليتبتروا ما علوا تتبيرا لوجهك الناتج والقوت القدانا ستما كنت يتبو يو قدانا باعش كلا تلي Allah ya mai musu da daular su al'amarin sai kyau da tuni an ka sake jawo hankalin su ɗan sun ci gaba da kyautata aiki Allah zai ci gaba da kyautata musu taska ta ba ta da iyaka in ko sun koma ga ilmancin mugun hali to ubangiji shi ma suna sane kuma azaba ta ma ba ta da iyaka to haka ya kamata kowace jama'a su yi la'akari da cewa mummunan aiki suna jawo musiba kyauta da aiki yana da alheri duniya da lahira Allah ya kula muku ce ga gonga da ku dan a san da yake kyauta da aiki a hasan ku kun kyauta ta da arfata gonga kawuna la anna thawabahu dan sakamakon aikin kwarai na duniya da lahira Allah ya baka mulki wa ya ataku dan ku kun ka gonga da aiki dadiya ku yawa kun ka daga kun ka koma ga mummunan aikin wala ta'ata ya huka mun na aiki bi wasati da banda kuma mun ta kama kun banda ku wala ina kuma ka wala ta'ata ta'ata kun mun ta wala don ka don banda ku la ya tajawu da bar ke ka ta wa za ta wa la akhirati wa za an da wa aqwad wa adul marat al akhirati ala ta wala banda ta karshe da ayatu hukumata banda ku wato hukuma banda ta karshe Allahun da mafakofa hawa ya alaikun gare ku ayyana kuma zai sunku don su bukanta cikin wudu haka huskokin ku wato bakin cikin da daga nan daga nan huskar mutum ka sa shi da cikin wata damuwa sai ta isa zai sunku don su bukanta cikin wudu haka huskokin dole ne ku su bukanta mu ciki da kasar da kashi wasabi da kamu kullum bakin ciki da ya zama kina bayyana ya zama da bayyana shi wato hudu ga wato dan kun kai banna ta biyu shine kashan da kariya da haya da ne kashan annabi Isa hawa yau kuma dai Allah zai sake mai da su su sake baka ta muku ciki wanda ya dafa lu da su shiga al-madada mahallatin baitul migrasi baitul migrasi baitul migrasi ko ya halifu sulud da shi kama da hadu kama sun ka daga ciki ne wa harabu sun ka rinda shi awwal maratin farkon shudi wa la tabiru don su halaka ya wani ku su halaka ma ala duwan sun ka da gala gon sun ka da da ga kabila halaka halaka wa qala awsad wa nu isa'ila ku sun yi banna asale ta tabiu bi kasa da haya da kashin haya ko bi qara wa bi kasa da haya da kashin haya wa ji annabi haya fatawa yayi da ya fatawa wata shi ba sarakin na lokacin ma to ga wannan mulkin nasu kamar ina abin ga da masu mulkin musan kaso su dawo wanda da shi wanda da an shugaba ita ma mata ta shugaba ta wata karangaji hakan ta karangaji wata kabin na ta suma haka na muke amma su nasu shi sarki shi a sarki can da duk ta ya ta samu ya ta wata kasa to mata ita a sarki shi ko ana su ya komi shi ga gudanar suwa ita ga gudanar suwa kuma komi ta yi kamar shi yayi ba mai hana kun ba mai dole ya to mata kai tana da tsaya wanda ta haifa wani riba da shi ba shi sarkin ta zace tana son sarkin to shi na son da fari abin da ka zo duk shi na mata ta ce tana son shi aure da yarta shi gama da ita da yarta mutu da yarta san ita da wannan makami da zama sarki yadda to a tambaya a tambayi annabi haya in ya halatta shi an ka tambayi annabi haya ya ce bai halatta ba sai ta ce ya yi kyau kina bari ne ya sarki na ta yarda da sarki in sarki ya ta iya ko kina sani da ya mata wata kaso sarki ya ta iya ya ta sarki da ta kawo mata annabi haya a yanke shi an ka kawo shi an ka tare da shi ma yanka an ka yanke shi an ka ci alhadini ne da an ka ɗaya buƙasa duka mai yawa an ka ɗaya an ka rai sa jinki boro shayin
da aka dauka aka rubuce shi bolo shari'a kasa haya hita tangi ne tsawo haya kan babu gida ta tsawo ne duk abin da aka zuwa sai tace bombolo shari'a abin haka nan kuma ya ci gaba da tafarfasa a cikin nan sai da Allah ya halaka sa nan jinni ya kawo ina to kar an ko kar an halu hakika sai ban nan asane asane ta biyu mai kasale hayati ne wan malami ara ta mai mamma ban wan wali ina don da aka yi shi suna gidan makiro makiro din mata suna ta mata makida a gare su kudu bilawdin qaid kullan ya ya da ya fadi gaskiya wata mace ta hana gaskiya nan aka ne ta da wannan nan din wakar azan wa ajibu sai banna asani da tabiyu bin qatl ya ya da kashin ya kuma aka Allah ya ku huta na sana huta na sara alayin gare su au hada dusa ko hada dusa amma dai huta na sara ko hada dusa maluku sarkin babila min muluki daga sarakuna a tawa da jama'a ko kasala ya kashe ulubun mutane dubai min gare su wata baya ta mushi da sakamakon banna ta bi kenan ta kashin ya wata baya ta mai zuriyatin wa haraba ya rutse bai talmi gidansa bai tun gidansa wata hala ya shiga mazaba a wurin ya ka karabi ne ibadarsu yace yanda amma ya ka yadda aka yanke abubuwan ibada da kan za a yankewa akan ganin sun yi dai yace can ma ya ka ko waje da dama da ishe wani jini ya gari shi na tawarfasa sai irga da jini na kori kuma a zata kone kare wasu alamun ya tambaye su an ga wannan yace to wannan jini ma mai tawarfasa kan abin nan wasu alamun ya tambaye su an ga jinin nan ko kare sun kace da mu ya haya jinin ya haya ko kare sai yace ya ya haya ya kai haya ada alama rabbuka ubangijin ka ya san ma asaba abin da ya samu ka maka mutanen ka mai adalka saboda kai ubangijin ka ya san abin da ya sayi mutanen ka saboda kai abin da son kai ma ko hada aka kawaita bayan Allah da inna Allah hasaba da dawo sai duniya kawaita la'annahum nasu banu isra'ila lamma qatadu ya ya lokacin sun aka sai haya ya ado sun sanya turaban turdara da miji gajini ne lokacin sun aka sai shi sai suka zo turda ga dini ne aure ta ko gani ne ko Allah sai haya turda wata wa usu ta taru idan abun su aka sanya turaban turda da ya gajini an kai gayya da dan abiya kuma gayya an kai gayya nan da a cikin da shi wata wa usu ta taru idan abun su aka sanya turaban turda da ya gajini an kai gayya nan wa huwa shi ya ado shi na haje hatta ala hajin ya dawaka ala sura ga tangin ne wata rufun kamar shi dole ya gali ina tawafa wallahi alam Allah shi addasani wa kullu ma kace inda Allah sai kitabi a cikin ta ya sai rufun asira qum ayya makum wa in uddum udna waj'alna jahannama lil kafirin hasira وقل الله قد مصب بيان هذه الكتابة للتائي الله تأخير بكم ولا دماء وبنجنكو أن يرحلكم في ذكركم بعد المرد سال التبام وانا جودي تبيو إن تبتهم كنتوبا هذا تي الله دي ذكركم في غابر تابكو شميسونكو دولكو بان وانا جودي نبيو أما أن كنتوبا شردي توبا أما كون كنتوبا أن ذكركم ويقولون إن كنت قوما inda fasari zuwa ga banna mu ko urna mu koma in ko zuwa ga za ko qara'atu sun ko koma ko azuma ko qara'atu sun ko koma min kadiri muhammad da qara'atu muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko qaddada ne in kada dai kasha sa wa adallahu ta'ala allah ya komo musul musiba bisa dalilihi garin da annabi muhammad alaihi akasu ko kata da annabi muhammad da kashi kore da bandi kore da ba da nahuyin nadiri bayan kore bane nadiri wala rubul jiziyat da aka haradi ala ba ki in ga sauran suna nan sun kakkace ranu tun isa har sauka isa ko ba sun shi da kashe su da sun ga kuma banna ta biyu shine qalata annabi muhammad da tusa kahira majusan kahira gare shi da ne kashi dai Allah ya saki Annabi Muhammad a kansu ya rinja shi a kansu ya kashe bani Qurayza don din sai bi da annan na Yahuda da bani Nadiri da bani Qurayza ya kashe bani Qurayza
ya kore bane nadiri ya abadu jirya da sauran su suna cikin wannan kafaci ya zama dole Isa Allah sauka Isa mai masudu da kashe su ya annabi Isa ya sauko duk bai gode kashe shi da ai duk ba nasaran da ya kai wannan lokaci shi ya azzaki don mafudunta da shi duk bai gode da ga su yau da yauna tsaron ka sai ga su ko duk kashe su da ai ba a raga bai gode haba ya gode na shekawa shalabe ga wani ince ko shalabe ga wani nuji ko kada a gane a kashe shi sai duki shi magana ko ce ce ku to ga bai gode sai to a kashe shi ba a raga bai gode bisa kasa haza wannan sakamako yanzu abun shine sakamakon so fi duniya ce na cikin duniya wanda anna ko Allah ya ce mutanya wanda anna mutanya jahannama wuta hasira tana wurin tsarewa ligari daga tare ma bakan tana wurin tsarewa a wata gidan koko ta farko ko filahir tilahira la yaqdiruna ba su samun iko al-khuruj daga ita min hada wutan nan abadan har abada wasu mutum suna tare da inna hadha al-qur'an inna hadha al-qur'an الذي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وإن هذا القرآن على التحقيق وأن القرآن يهديهن شريا السؤال التي جهان أنن هذه الطريقة جهان أنن تكيئتا أقوم بتعميد دين شنا أبو مؤمنين مش بشارة الذين مؤمنين أن يعملون الصالحات wanda take yi ta kawance mai mahi daidaita wanda za a don haka a taba abu
Allah ya biso mi yace kwana dan sa mutun ya ta hajuda mai yawan gaugawa shi ya muji ga al'amuran sa wanda zan tsana gaugawa tai ya da wuce ta addu'a bi sharri da sharri du'a abu ina addu'a tai bi sharri da alheri la adama nazar da alfin tuntuni ila ajib ta ajiba wanda annal laila wa ja'alnal laila wan nahar ayatan famahawna الليل ومحونا آية الليل وجعلنا آية النهار وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب ونتسيري أبامي كسر دخيني ولدانا شيء الله يبقى وتهنيا بابا yaddo ke nauyin gidan duk abin da shaka so in ya aka faɗa nan haka manzo ana yi ne sai ce kan Allah kana da take wallahi yaron goto rana ko kamo na wasu yan kudi ne na baci har na da ime mu gun addu'a ne ce kai kar in wani ga addu'a shi wa alaka in da maka na jira sai ni hakuri kaje ga shi kuma da Allah ka bai addu'a nan bugashi an zo ya dauki na yaron da duk abin gana to shine a hakuri ake tai a dai ta lokwan wadda annal laila Allah ya ce musan ya dare wannan hara da ya da rana ayatin ayoyi biyu akwai wurare na addu'a wanda aka nacewa kamar irin yin an kai sajada ya ana sallah ko tawarin la ko tana haka in kana da damuwa wasailu bi sabri wa salati ko nemi taimako akan al'amuran ku bi sabri da hankuri wa salati da sallah to cikin sallah ma ana iqama ana gyaran sahu kafin a yi kafara harama dan aka fadila wurare na ijaba kwarai daga kida in mai kiran sallah mai na kiran sallah to dan wurare ijaba to sai a bage a tsaro kuma Allah aka wa dan wurare da na abuwa masu damu sai Allah ya kawo sauki wanda annal laila Allah ya ce musan ya dare wannan hada da yini ayatin ayoyi biyu da ka tana masu gadi biyu ala kudin sana ga yiko wannan rada abin da aka yi da ayatin din nan na yuri laila mai haske da daddare shine wata wannan hadda mai haske da rana shine rana wa hukmul qamar qamar shine wata wa shata da rana kuma auna sai mun ka shahida nan hasken ayata laila ayat dare shine wata sai mun ka shahida nan hasken wata yadda da taushi taushi da aka samu a dadin kwana da yan tsananin haske yawa to hutawa da kwana ba su da akwai duhudu da abin nan ba wa hauna mun ka shahida ayata laila ayat dare al-qamar wata bina kasa da nan kasa nurihi an nurin sa wata Allah mun san ya ayata na har ayar rana musul ta mai tsana haske ba wasa da abin gani ya habar ta bilawai da haske shine haske rana shi kan kun ba sha ba sha ya ce ba an ka bar shi nan da tsana haske ko an nura katafa daga ko barat bukuro ko ko baya an kama katafa kana da dauki abin da tutan gudun ku bi dai balala arziki yi cikin yini mai rabbikun daga ubangijin ku bil kasabi da ya tururi wani ta alam mu don ku san bi ma da dare da rana ku san adadin sani da kidan shekaru wani hisabar da sai yi da zakatu na kurta ko kullu shay'in ko kullu shay'in fasalahu tawsila wa kullu insan nalzamnahu da'irahu fi 'unuki wa nuqulu lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura Allah ce kullu shay'in fassalahu tafsila wa fassalahu mubayyana kullu shay'in kullu da abu ta ta duna kuka bukata ilai zuwa gare shi min amr din na al-amr ad-dini wa dunyar dunya wa fassalahu mubayyana tafsilan bayyana bayyana mubayyana tabiyan bayyana wa shabiyan mawrakasuwa bayan haka kuma wa kullu insanin alzamnahu da'irahu wa kullu insani watan komi ka fi bayani ga wadanda Allah ya sanar su za ka samu bayani na yi bayani mai warkar su sannan kowane mutum aikin sana nan tare da shi wa kullu insani kowane mutum alzamnahu mun lilinta mai dalilahu aikinsa amalahu aikinsa wa ma kuddira da abin da aka kaddara da gare shi ka annahu adai ka ce aikin da za shi da abin nan da aka kaddara mishi a wadda ya kace tare ya taso ilaihi da ilaihi zuwa gare shi min ushi na gaibi da gidan nan na gaibi wa kada da shekar al-qadr kaddara kam
matsun su na bisa gide ne ko kina cikin sheka tai ki ta so su sai da gora mushi shida inda aka kaduro mushi shida haka nan shi ma abin da mutum da aka tada inda aka kaduro mutum in ya taso daga gidan nan na kaddara shin na taru wuce ga lahun mahmud wani dan wani lokaci kaza zai yi kaza ko lokaci kaza zai samu kaza ko lokaci kaza kaza zai same shi dan da sai ai lokacin ya kai taso lokaci na tuka yana sauka shin na ce ka annahu adaka da abin da zai same shi ko abin da zai samu dare ya taso ilahi zuwa ga mutum mai kushi na gaibi da gidan nan na gaibi wakar da shaka alƙadda kaddara sai ya sauka ke wani ga wuyan mutum ai da Allah mun san ya abin da ka faru ga mutum lazumin malidin ta ga wuga mutum lazumin kilarati illa irin da zanta na nara taya wani kullu koko kukumiyar ka san an samu abu ga wuya lakan gada nan da wuya na yanzu da kaga ne kaga wani abin ya zanta mutum lazumin kilarati irin da zanta na taya wani kullu da kukumi hosar kulki an ta azzauna wa ta'irahu ke kulki an ka ke ba ta wuya ba ci ko dukkan jikin mutum dukkan mutum abinda Allah ya zama ya zanta amma sai ake ban ta wuya hosar kulki an ke ban ta wuya da Allah wani shi muhaddis ta zo da shi da bai gina kawa bil qala'id da rata wala da wani sai ta saka da mi abin wuya kuma na da shi kun shi amara ta ai bi bil agala da kuma in hukumi za ka mutu sai an samu hukumi ga wuya kuma na da shi shine marata aibi bil agala da kuma qala mujahid mujahid ya ce ma min mududin ba wani abin haihuwa yau da aka haihuwa illa wa ce wahi un kihi wal qatan takarda na ga wuya ne ko wani abin haihuwa ana haihuwa ne takarda na ga wuya ne sai dai ku ba ku gana ta malaiku na gana ta takarda na ga wuya ne takardan nan makatubu ne ha shakiyun aw sa'idun shakiyun zama ne ma da shi na da shi da ku a dan wuta aw sa'idun ko kuma an take lahira zama dan addana makatubu abin rubutawa na hi ha cikin takardan nan kina rubuce shakiyun ko ko kina rubuce sa'idun to duk inda aka tsaya ba da wannan rai in sa'idina sai ya fada raulatun miryal jannati in shakiya sai ya fada horatun muhurin nadi lo an ce ko wani kauri in ma raulatun miryal jannati au horatun muhurin nadi to lalle abin da arutun sai ya fada cikin wannan mahallin wani kurji lahu wani kurji kuma Allah ta muna hidda kitabun babin da aka mishi za a buɗa mai taga daga cikin rame da na gidan wuta azaban nan na biyo wannan taga tana iske saboda haka kina da wani taga ta musiba da azaba mai iske cikin rame da saboda haka kabrin kai ne da muna shaki kamar ku gura tun rame na mun kwarin na da rame wuta to shi da amma kasu ne wala ta aiwa ta da karin bar wato ta gane kwarin mai kwarin da ta rame daga cikin rame wuta wani kulutu ba ku yau marke amma da kitaba wani kulutu muna hidda kitaba takarda da hukun mutum yau marke amma ta rana ta san alkiyama kuma kowa zai taso dan ta san alkiyama da takarda ta yi makatuba ki ha amalu a wani ko aikinsa makatuba ina ga rubuta ma bi cikin takardan nan yalqa zai karbi takardan nan masulan tana abin warwalewa al ma'ana abin dan an ma'ana annal insana ta mutum idan mata dan lokacin mutuwa ta yayi ko
yasafifatu amalihi safifatu takarda amalihi aikin sa to yadda anadeta wajir arata ya mai ita yauki ga wuya ne ma huta da shi ki kabri cikin kaurin sa dan adadi ya riga ya to aiki ya kare raqibu atidu masu rubutun alhairi rubutun alhairi rubutun na hannun dama da mai rubutun shar da mutun na hannun hagu kowa zai nada abinda ya rubuta duka towa da dan ware yau zama mu da kai ya kare sannan ba mu kara ma ko kalma guda ko harhi guda ba ko mi ka gani na ka kai abinka wan ga tana da shirata mai ka fada dama ga tana da shirata mai ka fada hako eh to ko mi ka na hakika na ko ka mata yi kina yace an da insan da ran mutum ya zama ta yau ka mutu sai zo to ya ku ya sahi wato amali sai wato takarda amali ya aikin sa to ya ta alale ta wato ila arata mai ita yau ki ko ina mai auda da shi kauri cin kauri ne ko ya za ku sa in an fara sai ranar ta ta alkiyama nushira lahu nushira sai awal wala takardan nan lahu domin wa yaqalu a tashi gira kitaba اقرأ كتابك بنفسك اليوم عليك حسيبا اتتو كامي اتوي ما حسابي وكانك حسابي ديباك غني كاد ابن دعاك قارا ما لم يكن ايوكا كا هو كاد ابن دعاك رجي ما نايوكا مانا غري كارنتا دكانك ايكي كانا قومي كدنينا كبودي ما الله كوكي بوكاد بانكا ina yace wai za ku isa dan an ka zaka mutum yushara lahu sai awwalwale mai takarda ta wai Allah a tashi ikira ka karanta kitabaka littara ayukan ka kai karahu shi karanta shi wadola kun kada an koda bai ba mai karatu na ba kaunu ka bana haka koda nan duniya bai san rubutu da karatu ba bai iya rubutu ko suna ne rannan sai Allah ya sa mai shi iya rubutu shi iya karatu shekara ta ayyuka ne da kai ne shi gani ko wace kalma ko wani abu kai ga tuna lalle abin ga tabbata yayi shi wani abu ya mamace da ya ga ce oh lalle ko abin ga kai amma ka ta ga da ya kai abin ga ba wani da ta ko mi ne bari kai ibn wasaka Allah ya ta bin wasaka kanka ka fara isa hasibi mai an bin wasaka kanka ka fara isa da yau hasibi mai hisabi a dai ga garba yau a kanka hisabi kamin ayyuka ma'atu mai hisabi zikira an kawo wata muzakkari alatawi da nasu an ce a kawo wata muhammadu ce hasibu mai hisabi ba ko shi nasu a matata inna nafsa al-amaratun ba ga matata inna nafsa al-amaratun bi su'i to amma ka gana zan ce muka wabi da su kare malai ka su bi da su kare ka ka fa isa hasibu mai hisabi alai mai ka gare ka an ce hasibu a ce muhasabatun saboda haka ce zikira an kawo na wasu muzakkari wato alatawi da nafsu ga bisa ga fasarar nafsu alatawi da nafsu bisa ga fasarar wato tawi da nafsu bi shahsa da shahsu wato na ayin tawi da nafsu da shahsu ba san shahsu an muzakkari na to saboda haka an kai tawi da nafsu da shahsu an ka ce hasiba wani ta dai wannan malaka ne fa ma ya tadil nafsi wa man dalla fa inna ma yadillu alaya wa la tadru wazratu wazra uqri wa ma kunna mu'azzibin hatta nab'atha rasula wannan ya isa fadakarwa ga masu banna ana ta dawo hankalin su ana lura sai suna kara fadarewa suna ta ganin da himmai wa'azi ko mai tashi bari suna gani ya kula musu wani ya kai musu ko ina ana da yakka da alhaili kana gudu haka nan biya masu kurciya masu wata yaranci ko a yana ta dandamin tarayya da su zo makaranta su a tura yana su zo koyan abubuwan da kawo hannu zuwa gaba amma suna da kalabe sai su yi ta su zo su labe kokan kana kakawa duk gida daga da aka kai don uwanan kankana da abin da kan uwanan ka rayuwar ka ta gaba da abin da kan uwanan ka lafiyar ka duk don kankana jidalin da aka daga kana ganin an da mai ka an kai ma ko ina to duk kankana an kai don kanka in ba kai don kanka shine Allah ya ce mane ta da wanda ya shirya
فإنما يهتدي لنفسه كذا شريعة دونك يعني لأن ثواب اهتدائه دون سكمكون شريعة تي سكمكون دونيا دون الأهلة لحق فريدة بوما يا أنت فكيا ساتك كبير سكادة راتي دفاك ولا تذر بعض الروح تعمل بعض النوصون ولا تذر بعض الروح تذر بوري نوصون رواد أنتم يذنبي آدم أنتم يذنبي ولا تذر بعض الروح تعمل بعض الروح تذر بوري نوصون رواد أنتم الله جماعة الله مؤذبين حتى لا مثل بولا شيكو الله كان عاد تيني ركان تيني باشوا أقوى أذاب سيا أقوى أنصر سيا أبين ركك يبرش بيدكوا abin da aka son kai shi ba ai ma azaba dai kullum babu shi babu wani gud babu dole sai an hudoli da kai ka tabbata an wada ma gaskiya eh an ka kama ba ka abin cewa kina ta ma kunna ba mudan muhazzibina ma su azaba ta hada mutum guda ba hatta na aka rasula ta ma ko manzo yubo yudo da ku shi bayana mutum ma yubo dai abin da yau da kai shi nayi da bari وإذا أنا أنولك قرية نمرنا مترفيا ففزقوا فيها فحق عليها القول فدمرنا تدميرا الله أنتي وإذا أردنا أنولك القرى وإذا أردنا أنولك قرية إموتنا قدابا ويمشي أذابا سيمون سنفسي أبند داشي دون داشي بني in bai da ga mamuri ba bai hadu ga abin hani ba musu kan mai da azaba baka tata haka nan alƙarya mutane da ba masu yana in sun kafa in ka tsoro kada ka tsoro abin da ba daidai ba sai mu aiko musu manzo wa za arna annahi annahu lakal qaryata muhalaka alƙarya amarna sai mu horo mutuki ha mana intanta bore su ai kaza a bar kaza muna emiya mana intanta manyan shugabanni da manyan wadata don ya aiko mazo su a farko masu wanda da ce wani sa ba su wata to mu hori muna amiha yan banna ta su a jagorori ne su a daga banna yan gina banka na su a jagorori sai mu hori su da banin abin ki mu hori muna amiha abin da ya ta yani ya ne ba ta a shugabannin ta مولاك بالإيمان إيمان وذات الرعاء مولاك على لسان رسولهم بذلك حرش مهدوس فهذا هو صعب ذلك الأمر ونقول فهذا هو صعب يا سيك باتنا وإذا كنت تنسو كذلك مواد بك ومواد دمعه فهذا هو صعب ذلك الأمر ونقول فوسقوا سيطنا آهيها بهولنا حرد سيطنا عن الأمر بهولنا إن ذلك حقا فهد عليهم القول القول ذا نجيب العذاب العذاب وحق سيش وجب عليه انقلس ودف عنها محلقة على قرية ننت دميلا حلقة حلقة نها محلقة على قرية نبيه لكن حلقة عليها متاننت وكم لقنا من القرون من بعد نوح وقف بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا وقف بربك aka wa wannan al'umma da abin da ya gudana ga al'ummomin da sun kashu da sai la'akari da abin da kai she su sai la'akari da wannan abin hanyar wurin tsira ubangiji matsayi dai shi na nan gare shi abin nan duk da wadancan sun kai in kai shi ana yi ma ta wadda haka kawa kan fi kiyamun laifi wakan da ya inda Allah kafiran da yawa kuma shi maqulu ahlakana to wa ahlakana mun halaka kam da yawa kenan wa ahlakana mun halaka kam da yawa kafiran da yawa kuma shi kam din nan maqulu shi ne maqulu ahlakana ahlakana mun halaka da yawa da kurun da tsararraki tamizin tamizina da kanka mun halaka al'ummu min ba'd min ba'nu
kun dai da irin abin da ya faru kacin duwan annabi Nuhu da Allah ya ce la yu'minu min qaumika illa man qadamana in ba wannan kafin kai imani ba mutum da malin ba wanda zai ƙara imani cikin mutanen iyaka kenan sai to in ko haka na rabbi la tazar ala al-limina min al-kahirin diyar rabbi ya ba ni la tazar kada kabar da yara mutum guda ala al-limina sai kai mutum kahirin da kai duk Allah ya halaka su ka Allah ya hudu to ba su dai ba bayan su Allah ya ce ba su dai ba su mu haraka al-ummi ba sai wa wannan su kaza amma ganni mu haraka al-ummi al-ummi ba sai wa bai ba da nuhin bayan nuhu ka adan awa ada mu haraka su wata mutu da samudawa mu haraka su wadanda su sun shahada da girman jiki da tsawo sun shahada da tsawo kamar samudawa sun shahada da girman jiki kamar ada ana ta yin don girman jiki kamar babban ada ko dole mu haraka da girman jikin nan bai umari tunda an yasa ba ko ka haifa da fika dole da ka wani ne ko ka iya yasa wato ya sa amira masan basira masan ne bizu ne ga zalbai ibadi ibansa aliman masan ne bi kuwa da ha da boyayen zunubansa wallahi da hada bayanan nan ta wai ai ki mushina ko azauta alai ha bare ta من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا الله من كان يريد العاجلة عجلنا له wato wanda ya san shi bai da abin da aka haifa a duniya da idanu ne illa duniya ita ɗaya samu gaba bai damu da lahira ba amma bai damu da ubangiji ba a ba shi duniya ga shi nan gata kwana na wannan maka da yuri da wanda zai shiga nuhin a duniya duniya bai amma da aikinsa shiga ne al'ajiran duniya aljanna mu gaggauta da mu ga shi ya cin duniya mu gaggauta mai ma na sha abin da mun kaso laban nuri duk wanda mun kani haka lahu gare laban nuri duk wanda mun kani a taji da gaggauta da hukare shi sun madda Allah sannan bayan ya gauta duniya ta dan lokaci kadan ta kare sun madda Allah sannan mutan ya dan nan huta lahu gare shi ila hayat la ya sara shi shige ta da dakhulu ha shige ta malhuma kina abin zargi malhuma kina abin zargi ma marhura kina abin korewa da rahmat Allah madaru da kina abin korewa a rahmatullahi ga rahmat Allah kuma na da lahira اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا من لا إله إلا هو يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن يكون الله باب التمر حكم يا ركنانا الله باين قد لا قدير دا تمون موتا من الحرمة الله كسانيا متكين الله قدير تمر بوتا الله قدير تمر بوتا الله كحرم تنام بوتا الله كبام عدد نحدث bukatu mun alkhairi ba ki da Allah ka san kowa ka san bukatar kowa Allah ka biya mu kowa bukata ta ta alkhairi Allah ka kyauta karshen mu Allah ka kyauta tarbiyyar yaran mu Allah ka kyauta mun da mana ka sa mun albarka gare ta ka sa mun albarka ga abin da ka ba mu ka ba mu ruwa masa albarka da sai rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين نحمد من شر البلاء وأمنا بأرض المعنى وأعد من وكسر وجارا أمر ونقول وأمنا بأرض المعنى وأمر بجاه نبي الله إن لم يأي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وعلى ربي ولكن يزد أما سكون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ذو الجلال والإكرام الله شكرا بأبن دانك روكا الله غاوة أمنا ربما صغيرا وكبيرا الله شكرا غاوة أمه وآيام متعوبان لمه da malaman mu da malaman mu da magawa tun gaba ce mu da imani
Allah ka sauka mana duka abin da wayata ka ba mu lahiya da zama lahiya da gama lahiya Allah ka zanna shi mu lahiya ka zanna ka samu lahiya dangin mun goda ne ka ba mu zama lahiya da kwanci a hankali dangin mun goda ne ka tanki musulunci da musulmi Allah ka gaggata ka ashe ta kafin da duwa da duniya ta rike ta Allah ka samu mu da imani mu tashi da imani بجاهي ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله الحمد لله رب العالمين جماعة سلام tafsiri kenan daga bakin sarkin malaman gondo malamin murika wanda ke fasarawa a masallacin wala an tashi ne daga aya ta biyu a cikin suratul isra'il aka aje aya ta 18 za a tashi gobe insha Allah daga wannan aya 18 a cikin wannan sura kafin wannan lokaci sai in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.